danna mana wannan alama na subscribing, sannan za ka ƙararrawa a gefen nan a danna shi, kuma a shiga ainihin bidiyon. Idan an shiga idan an shiga bidiyon sai a danna mana like, kuma a yi sharing nashi zuwa ga ɗan uwa baki ɗaya domin a amfana insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبركاته da wannan lokaci insha Allah ta'ala, da kuma ga mu dauke da fassarar mafarki na soro, wato wanda ya mafarki ya gina soro, gidan sama kenan, zai sayi wani gida nan ba da daɗewa ba. Sannan wanda kuma ya mafarkin yana zaune a cikin soro zai auri wata mace 'yar manyan mutane masu daraja. Wanda ya mafarkin soronsa ya rushe to zai auri mace, amma ba da daɗewa ba za su rabu. Sai kuma fassarar mafarki na almajiri, wanda ya mafarkin ya zama almajiri yana bara to zai sami taimako daga gurin waɗansu mutane. Sannan kuma bara a mafarki samun taimako ne akai-akai. Sannan wasu sashin malamai kuma sun ce zama almajiri a mafarki zakka ne na kuɗi za a samu a wannan shekara. Sai kuma mafarkin wuta, ganin wuta tana ci a wani gari yana nuni ga afkuwar wani abu mara daɗi a gurin da aka ga wutar. Wanda kuma ya mafarkin wuta ta fita a bakinsa ko yana cin wuta, to yana nuna a kasuwancinsa yana cin riba a sana'arsa, ko kuma yana cin dukiyar marayu. Sannan wasu sashin malamai kuma sun ce wannan gargaɗi ne ga mutum game da rashin fitar da zakka. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma ado, wanda ya mafarki ya ci ado ya sa tufafi masu kyau. Idan mai kuɗi ne attajiri to zai talauce a nan ba da daɗewa ba. Idan kuwa talaka ne zai sami arziki da wadata kuma ya sami yayewar bakin ciki. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin yunwa, wanda ya mafarkin yana jin yunwa to dukiyarsa da ta ƙare ce za ta dawo. A taƙaice dai jin yunwa a mafarki yana nuni ga dawowar wani abu na mutum wanda ya salwanta. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma mafarkin ƙoshi, wanda ya yi mafarkin ƙoshi dukiya ne ga mai mafarkin, kuma samun abin yi ne ga talaka. Wasu sashin malamai kuma sun ce talauci ne ga mawadaci, kuma wadata ce ga matalauci. Wallahu ta'ala alam. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa barkamu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Yau ma ga mu dauke da fassarar mafarki, watan fassarar mafarkin sadaka. Watan sadaka a mafarki karuwar arziki ne ga mai mafarkin. Wanda ya mafarkin yana sadaka, yana baiwa mutane wani abu to zai sami buɗi
da karuwar arziki a kasuwancinsa. Wallahu ta'ala alam. Sannan kuma sai wanda ya mafarkin yana ciyarwa, to mafarkin ciyarwa fita ne daga kunci da mutum yake ciki. Sannan wasu sashen malamai kuma sun ce ciyarwa a mafarki za a sami babban alheri ne, har dai a ce ciyarwar ta hada da miskini da matalauci. Wallahu ta'ala alam. Sai kuma fassarar mafarkin asabari. Ganin asabari a mafarki samun kuɗi ne da wahala. Wanda ya yi mafarkin yana rike da asabari ko yana ɗauke da shi zai sami wani babban alheri a 'yan kwanakin nan. A wata faɗar kuma an ce kuɗi ne zai samu kyauta a 'yan kwanakin nan. Sai kuma fassarar mafarkin wanka. Wanda ya mafarki yana wanka, to wannan biyan bukatan mutum ne, domin kuwa wanda ya tsarkake zunubai kuma yana fitar da bakin ciki. Insha Allahu ta'ala, wallahu ta'ala alam. Sai kuma fassarar mafarkin matattu. Wanda ya mafarki ya ga kamar kaburbura suna tsagewa, mutane matattu kenan suna fitowa daga cikinsu. To za a shimfiɗa adalci a wannan wuri. Idan kuma ya yi mafarkin kamar an tashe shi kaɗai ko shi da wani, to mafarkinsa yana nuna cewa azzalumi ne shi kuma macoci. Wallahu ta'ala alam. Sannan kuma sai mafarkin cin nama ɗanye a mafarki yi da abokan zama ne. A wani ƙauli kuma an ce cin nama ɗanye a mafarki ƙiba ne da kuma cutawa jama'a, wato mutum zai zama mai da mutane da kuma cuta musu. Wallahu ta'ala alam. Masha Allah.